Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin daga Kano, shirin da yake kawo muku jarumai daga cikin wannan masana'anta ta Kano, ma'ana daga kowane bangare, kama daga kanana, manya da ma masu tasowa gaba ɗaya. Wanda ni Buhari Muhammad Janar zan jagoranci shirin. Cikin yardar Ubangiji, shirin namu ya sami zarafin samun bakuncin wato Sparko Man. Sparko a madadin tashar Wandar TV muna maka barka da wannan lokaci. To, nima ina amsawa kuma ina kowa da kowa barka da wannan lokaci da fatan kuma kowa yana nan cikin sauƙin ƙoshin lafiya yadda ya kamata. To, da ji dai masu kallon mu kafin mu je ko ina wato Sparko ya fara bayyana muku kansa wato kafin bayyana shi. Kasancewar wato Sparko mutum ne wanda yake ko duk wanda ya san shi a fage na fassarar fina-finan Indiya. Amma an ce waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Kafin nan mu ji bisa al'adar wannan shiri wato Sparko za mu so ka bayyana masu kallon cikakken sunanka da kuma takaitaccen tarihinka. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da kuma sauraron mu. Sunana na gaskiya shine Bashir Kiya kuma Sparko sai kuma mai saurada wanda daga baya ita ma Lisa Duba. To kuma na wannan shine hakikanin cikin sunana kenan. Sannan kuma ni haifafan jihar Kano ne kuma an haife ni ne a Tarauni local government a unguwar Hotoro. So kuma cikin ikon Allah yanayi na rayuwa dai na yi makarantar primary, na yi karatun secondary school har dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ana dabo ina aikin gwamnati sannan kuma na zo na tsinci kaina a cikin wannan harka ta fassarar Indiya wanda kuma cikin ikon Allah wannan harka ta fassarar Indiya ita ma ta ba mu damammaki da kuma darajoji wanda ba za mu iya sai dai kawai mu faɗa abin da ya so amma ba za mu iya iyakance irin darajar da wannan program harkar fassara ta ban ba wannan shi ne. To ya aka yi Sparko ya tsinci kansa a cikin harkar fassara? Na san za a iya samun dogon tarihi. Magana ta gaskiya ba wani dogon tarihi ba ne. Amma ni dai magana ta gaskiya na san cewa kamar yadda masu bayanai suke masu falsafar magana suke cewa canza muryoyi ba wai shine hakikanin baiwar ba. Haka suka ce. To ya abin yake? Hakikanin baiwar yadda aka harka gano cewa kana yin wannan abin shine baiwar. Canza muryar ya aka yi ka gano cewa kana wannan canza muryar wannan shine hakikanin baiwar ta. To ya aka ka gano? To ni dai na kasance tun da na taso ina son harkar fim na Hausa. To kuma ina ɗan yi kaɗan ina ɗan yi sai Allah ya sa kuma na zo ina yin comedy irin da su Ali Akibo haka su Baba Ari su Dan Kuda duka mun yi comedy da su sosai, su Ibrahim Kesara duka mun yi comedy da su sosai wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka yawa a harkar comedy sannan kuma da muka yawa sai ta kai ta kawo idan na ga dama ne ra'ayi ina iya juya karakta ta daga wannan karakta in koma karaktan wannan zan iya yin karaktar wannan gaba ɗayan ta sannan kuma ni ma ina da karakta ta da wata kaina to kuma a haka dai har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na canza murya na sa bidiyo na yi murya na kuma yin murya har dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa tun daga murya ɗaya murya biyu murya uku har kuma Allah ya kawo muryoyi ga su nan. Wato muryar ka fara ta ne daga fim na Hausa kenan. Gaskiya ne. Daga fim na Hausa, comedy ma ko ba wai asalin fim ba. A nan aka rinka caccanza murya. A nan na fara caccanza murya na san cewa tun in nayi ina kalla ina jin kamar wani da yake buɗe a bayana yake yi. Ni buɗe baki nake ina kamar mamin. Kamar haka abin ya dinga kasance. To ya aka tsinci kuma kai a bayyana fassara fina-finan Indiya? To babban dalilin da yasa na tsinci kaina a fagen fassara fina-finan Indiya kasantuwar cewa idan dai har Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maka baiwa idan ka tsaya kan su baiwar da Allah ya maka in ka sarrafa ta zaka iya samun damar da zaka taimaka wa kanka haka taimaka wa wasu. Kwarai da gaske. Na tsaya naga cewa to menene hakikanin abin da yake faruwa wanda ni zan dinga samun kanka da wannan baiwar da Allah ya maka. Sai naga cewa to tunda haka ne bari in fara kokarin yaya ya kamata na yi tunda ina iya shirya labari na mutane kamar mutum
10 ko 20 da wani abu wanda zan sa muryoyin mutane daban-daban kai za ka ji ni kadai in za ka ji iya audio sai ka dauka cewa ai wannan muryar ai mutane da yawa ne suka yi ta misali kamar a ce abin da ya shafi wato wasan kwaikwayo na rediyo yawwa kamar radio drama wanda kamar yadda na gaya maka cewa ni in na zo na shirya wannan abubuwan to sai na ga cewa to tun da haka ne bari in je gurin masu harkar fassara ga shin zan karbu ko kuma ba zan karbu ba to sai Allah ya sa kuma na je gurin mai fassara wato kuma Dilop kenan domin ni magana ta gaskiya da na fara aiki na je gurin Dilop ya nuna cewa ai shi ya ma ji kamar ya dan ji labari na saboda kafin na je gurin na shi labari na ya ji kuma abin da isa labari na ya mai saboda duk gidajen wasanni da ka sani a nan jihar Kano har da wajen jihar nan na kan je Katsina na kan je Kaduna na kan je Abuja na kan je Jigawa duk na kan je na yi wasanni na kuma ina tafiya cikin gungun al'umma kamar irin su Baba Adam da na gaya maka amma kuma abin da nake aiwatarwa daban ne ya sha bamban da nasu kana tawagar amma kai in ka je abin da nake yi daban ne ba irin nasu bane ba ni kawai haka Allah ya yi to sannan irin wannan abubuwan sai a gidan Ahmad Musa sai ina ne sai zama da cewa yara suna rike sunaye na sannan kuma ina yin irin abubuwa ga a kira ni gurin wasa in je sannan a bani tallace in yi irin tallan kamfani ko shago ko ofis ko kai karan kanka kana son tallata ga yadda tallata to haka ubangiji sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bani wannan iko da baiwar da nake wannan abubuwan har sunan ya fadada kuma sai Allah ya kawo wannan dama ta harkar fasaha kawai ina zuwa gurin yin interview da shi muka yi interview da shi sai ya ga cewa na cancanta sai ya nuke na matsayin ma'aikacinsa kuma na yi aiki da Dilop tsawon shekara 1 da rabi shekara 2 ba wata 4 na yi aiki da Dilop domin ba zan manta ba kuma aiki da Dilop ya ba wata martaba ita ma wanda wannan lokacin na zo na karɓi ragamar aiwatar da program a gidan rediyon Dala gidan rediyo mai sukarkada wanda nake gidan rediyon Dala program mai sukarkada na ɗauki wannan program ɗin na yi shi tsawon wata 10 ba zan manta ba lokacin da CP wakili mai girma retired commissioner 'yan sanda na jihar Kano gabanin wannan zaben da aka aiwatar ba zan manta ba a wannan lokacin ina aiki a gidan rediyon kana gidan rediyon kwarai da gaske domin har ma sai da ya zama kuma ni wata baiwa da Allah ya mun in dai na kalle ka ko kuma in dai kai magana kawai in dai zan iya muryar ka zan ji cewa lallai zan iya muryar ka kai tsaye za ka kai tsaye in dai na zan iya kawai ba zan wahalar da kai na ba zan yi ba in ba zan iya ba zan ci kawai ba zan iya ba idan na fahimci bayanan da kake kenan kamar ba kama da iyaka ma'ana na muryoyin da kake gaskiya magana ta gaskiya magana muryoyi ba ni da in na ce ma ga adadin muryoyin da nake yi to sai ma sun wuce haka. To yanzu mu dawo ka abin da ya shafi ma'ana ita fassara ta inda ya kake aƙalla ka fassara fina-finai kamar mutane. Gaskiya a sani na fassara fina-finai gaskiya ba zan iya cewa na fassara ko guda 30 ko guda 20 ba. Na fassara fina-finai da yawa. Domin bayan na yi wannan shekara 1 da watanni da barkatai a gurin Dilop bayan na bar nan na zo na koma na buɗe guri na wani kai. Kamfanin na kai. To ya sunan kamfanin? Sunan kamfanin na Sparko Top Studio a wancan lokacin. A lokacin na da kamfanin na kai. Amma daga baya kuma bayan abubuwa sun zo sun min yawa daga sai na riga kuma sai na ajiye wannan abubuwan sai na tun daga aikin gwamnati sannan kuma sai akwai mutane waɗanda suke so su jani domin na je ne wannan aiki na basara tare da su to amma kuma sai nake da ido haka dai ina yi to har dai yanzu dai haka nan can da nake maka ina nan alkairiya Record Studio Mamunan Alkairi wanda nan kasan gadon Lado round din gede-gede round din asibitin Malam Aminu Kano a nan nake harkokina na fassara ta da sauran abubuwa. To, Sparko bayan wannan wasu irin nasarori aka samu kafin mu zo da abin da ya shafi shi gwada masu kallon muryoyi. Magana ta gaskiya alhamdulillah kawai da nake faɗa maka an samu nasarori saboda kusan ci a za ka kaga akwai lambobin yabo wanda gudun da nake wa Allah
kamar buzu filu kaga ya zama cewa sarki ne a ɓangaren fassara to shi kansa wannan akwai alaƙa babba wadda ta haɗa kaina da shi sannan kuma akwai al'amin siman da ke garin jos shi ma akwai alaƙa babba ta wanda tsakanina da shi sannan kuma akwai lambar yabo da na samu 2019 akwai lambar yabo da aka bani 2019 akwai lambar yabo da aka bani a gidan wasa na Ahmad Musa Competitors an bani lambar yabo wadda take ta girmamawa ce kuma ta kuma soyayya da suke tare da mu a wannan lokacin na san cewa suna bibiyar mu sun ga irin nasarorin da aka samu a wannan lokacin duba da cewa sai da aka tara gagaruman jarumai na Kano sannan aka yi wannan a wurin kuma Allah wanda ya sa aka bani wanda aka rubuta cewa best Indian translator a wurin ina nan ina aje da abuna in na shiga sai na kalla an zan fito sai na kalla gaskiya ne Sufako zan so ka bayyana wa masu kallo a irin wannan baiwar da kake da jama'a na muryoyi daban-daban da kake amfani da su a bangaren fassara. To magana ta gaskiya alhamdulillah kamar yadda na ga maka cewa akwai muryoyi kamar akwai muryoyi waɗanda idan na yi su za ka ji cewa ma suna kamanceceniya da na wasu. To amma a iyaka nazari na da tunani na a lokacin da na fara shiga harkar fasarar Indiya da na tsaya sai na fuskanci cewa idan dai har kana son ka dora mutum murya ta daidai da karakter mutumin yaya ya kamata ka yi sai na zauna ne nazari sai na ga cewa lallai sai ka yi irin muryar da shi wannan mutum yake yin ta wanda a gaske ita yake yi idan dai ka ɗauko irin fina-finai na Indiya irin su Rangila Master, irin su Atma, irin su Perus, irin su Kakana Gori, irin su da sanin dai su tsofaffin nan. Idan kai playing kana sauraron maganar muryar tasu, the same in kana so kai dora musu muryar da za ta yi daidai da su, to sai ka yi kwatanta irin wannan muryar. Idan ka musu wata muryar sai dai mutum ya hagu murya ta dama. Wato hannun riga. Hannun riga, akan zai sa ka ga cewa muryar tana fita bambara kai, wata ta yi nan wata ta yi. Wani namiji da suna Hajara. Wani namiji da suna Hajara. To kuma gaskiya da duba sun ga cewa to ai su duk waɗanda suke yin irin wannan din ai irin asalin muryar ta su ma suke kwaikwaya sai ni ma sai na zo sai na dora to kuma wannan na kawo maka magana ne akan akwai muryoyin da nake yi kamar yadda ne maka bayani cewa idan dai har mutum ya buɗe baki ya magana ina sanin me da me ya buɗe a bakin sa yi magana sannan kuma ni kuma in zan iya magana ɗaya in yana son zan iya kuma zai iya wannan sanin saboda akwai wani kamar sinadari ne ce ko sigaran al'amari a tsakani wanda yake shi wannan abun akwai wani ilimin baki na magana kamar daga yanayin furta zauwa daga yanayin makogaro hunhu makogaro makwallatu tantani handa ganda beli doron harshe tsinin harshe haƙora labba da suke furta iska a lafazi duka da wannan abubuwan wani abubuwan wanda yayin da mutum ya buɗe baki ya magana ina sanin me ya buɗe ba ya magana sa to shin kafin mu je zuwa shin ko wato Sufako ya karanci Hausa ne har da ya san wayannan abubuwan kai tsaye to na yi Hausa a makarantar secondary school amma kuma dai gaskiya dai ni kawai tsintar kaina ne akan cewa haka kawai na Allah wani subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan da baiwa. To zan so ka bayyana wa masu kallon mu yadda kake furta waɗannan muryoyi. To da farko dai akwai muryar kamar in ce wanda ni kaina a fassara kamar yadda aka sani da suna kaka wanda ya fito a fim Minna. Wallahi wannan haka yake domin ba zan taɓa bari a ta kima ta zuwa kan titi ba domin ba zan taɓa lamun cewa da hakan ba. Suna na kaka zalimin bawa. Na san cewa idan mai sauraro ya ji wannan ya san cewa wannan muryar gwana ce. Sannan kuma akwai wata ma kamar Washin wai mai haka ne ye? Mai haka ne ye? Ya za a mai da ita tabbar wata ta maula. Saboda Allah ba, wannan mazgona ta nan wannan wancan ma mazgona ta can. Wallahi ba zan taɓa lamun cewa da hakan ba. Wallahi ba zan lamunce ba. Ga wannan muryar Rangila Master kenan. Sannan kuma akwai kwarkwar Sino. Barkan kwarai da ma. Suna na kwarkwar Sino Obarawa. A daren wannan lokaci ba na bukatar barasa domin tana da illa ga lafiya. Wannan ba na son ɓararwa san wada. Sannan kuma akwai ta tsofaffi.
kamar zan yi haɗa maka tsofaffi uku ma maza suna shira kuma kowace da banci kamar barka dai jama'a ina gaida kowa da kowa masu kallon mu da fatan kuna na cikin sakin ƙoshin lafiya yadda ya kamata yawa suna na baba da tijo kuma na gode madalla to wannan kenan sannan ga wata ma yawa barkan ku dai suna na baba spako in kira mai su barbada saboda haka na gode yawa na gode kaga wannan ita ma za ka iya da shi da wancan kuma da banci sannan kuma akwai wata ma yawa babu komai ina godiya yawa suna na baba spako ba yawa mai kanta gwamnan gari saboda haka na gode yawa madata sannan kuma akwai muryar kamar babban mutum da fara da zan iya yin magana da murya kamar haka wanda ya ji wannan murya ya sani cewa wannan babban mutum ne wanda yake mai fada ko kuma wanda yake da rike da wasu madafin iko a wani yanki a takaice dai wanda yake mutum ne mai matukar fada wannan kenan sannan kuma sai irin muryar boss haka za ka ji barka dai ina gaida kowa da kowa da fatan kuma kuna na cikin sanyin koshin lafiya yadda ya kamata kada ku matsalan baba idan ba haka ba za ku sha mazgawo ba ba gaggautawa to ai shi kenan to muryar saurayi matashi ba kaga kamar da akwai wannan haka wannan murya barkan ku dai jama'a muna gaida masu kallon mu da kowa kaga kamar wannan sannan kuma barka dai muna matuƙa gaida kowa da kowa da fatan kuma kowa yana na cikin sanyin koshin lafiya yadda ya kamata ya ji ga wannan sannan irin su muryar abali cp wakili su baba ali mutane da dama namu na cikin gida kenan na'am to ai zan so ka bayyana mana wato masu kallon mu irin muryar kamar misali shi tsohon kwamishinan yan sanda na jihar Kano kuka kan tada wa mutane dan tsumin da suka manta a baya to shikenan sunana shi ne hakikanin gaskiya wato cp wakili wani ne ainihin wato kwamishinan ɗan sanda na nan jihar Kano wanda aka kawo a da wannan kadami na zaɓe ko haka ba a daidai lokacin da muke aiwatar da yawon mu na patrol operation sai muka tabbatar da cewa lallai hakikanin abin da yake hana yaran mu karatu idan suka je makarantar firamare ba wani abu da yake hana su karatu ba ce kwaya saboda haka yaran idan muka tura su makarantar firamare ba karatun suke yi ba idan suka je makarantar firamare sai su sha kwaya sai su dawo sai su sha kwaya sai su dawo saboda haka ba karatu ba ne don kai da kaje kwaya kowa ka taba kwaya yara kwaya wayo Allah ka sake je an yi wayo na ce ka sake kashi wayo Buhari na ce ka sake je an yi to wannan kenan ba sake ce ai to ka gani wannan kenan kuma na san cewa akwai wanda suna da su ce wannan ma kwarai da gaske ba to sannan kuma muryar kamar shi abale kenan ba to ita muryar kamar abale shi kuma muryar abale kamar yadda take yacca nake komai yacca nake zara wata rayuwa ta babu wani mahaluki da na taba buɗe baki na ce ya yi haƙuri tun da na siyar da rayuwa ta na shiga duniyar tantiranci amma karo na farko na ce ka yi mun ni ma na yi ma domin akwai wani magana ma da wanda ni kana magana tana burge ni wacce ce wannan magana ganin da wanda yake cewa da budurwa yacce nake son budurwa yacce na kai ga son budurwa da budurwa wanda a bani tula guda ɗaya mara ta kekiya wanda a bani ita amma ke na aminta da ke saboda har kullum idan dai har kika ci amana ta wannan tarerayen da nake miki kuma sai na manta da ita to wannan ne kenan to ba a rufa shi kuma ba ari zaka ji yana zaka ji kamar kana jinjina kai kamar kan sarkin ruwayi me haka ne ai ba zan taɓa lamun cewa da hakan ba irin da tsoho ne kaga gaskiya tabbata baba ari tsoho ne domin kuwa a
ko da ke ba ni nan ce kuma ba saboda ka san mai gida na san yana jina kada idan sha martani a cikin wani kaftan nashi shi gaskiya ka to wannan da yake nan amma magana ta gaskiya akwai muryoyi da matukar yawa akwai su to ya su babu abin da ya shafi muryar mata kankan kwatanta muryar mata ne gaskiya ina kwatantawa to ya kamata su ma abin da to kai yanzu a ra'ayinka kamar wace murya kawai a muryar mata kake so ne maka a fitattu wanda ka san kawai za ta burge yan kallon ka wanda in aka yi za a yi mamakin cewa ya aka yi kaza wato zan so kai mun muryar guda uku na farko zan so kai mun muryar yarinya sannan zan so kai mun muryar yan kurkuta sannan kai mun muryar siririya mai masifa to shi kenan babu komai muryar da zan yi ta farko amma dai bari fara shara fage da wannan ta wacce kenan da ta tsohuwa muryar tsohuwa mace saura kuma a ce wani abu na sa a baki na to ya'yan nan idan za ku tafi gida ku ci gaba da addu'a domin kuwa tana da matuƙar tasiri a tattare da ku ya'yan nan hakan zai sa goban ku ta kasance mai kyawun gaske to shi kenan ka dai ci gaba da addu'a kamar yadda na gaya maka na gode kuma yawa suna na kaka na gode yawa to mun ji muryar tsohuwa kaka to ya batun kuma muryar ita yan kurkuta muryar ita yan kurkuta kaka ba na son haka wannan ba ka gire ba zan taɓa lokacin ba wallahi ka ga mutum wai kana nufin na mafi wallahi ban maka ba ba ni ba ba to idan kuma ta siririya ce kuma mai masifan faɗa tunda an ce sirara yawanci ka san za a ga akwai su da faɗa to ya kai ba na son masifa wani irin abu ne me haka to babu kai babu ka rabu da ni ana soyayya dole ne sai ka wani dole da fure ba fure da fure ni kai ma ina bai da kowa da kowa kuma ina kowa da kowa fata alkhairi Allah ubangiji ya tsara ku ƙwarin idanu da kuke ci gaba da kallon wannan tasha. Spako zan so wato ka bayyana wa masu kallon mu shin wani irin tanadi ka musu a wannan sabon shekara da muka shigo wato shekarar 2022. Barkan ku dai masu kallon mu da kuma sauraron mu kamar yadda ya kamata mun muku gwababan tanadai na musamman duk ba dan komai ba fa kawai domin mu faranta muku ne to amma babu komai idan dai kuna da muradin tattaban mu za ku yi tattaban malamu waya kamar haka 08 3 4 5 8 1 0 6 4 wannan lambar za ku yi tattabar mu sannan kuma manhajar ma ku da take domin karɓar sakonninku ma'ana tallan hajarku tallan manhajarku domin mu bunƙasa harkokin kasuwancinku arewa zuwa kudancin ƙasar nan dama faɗin duniya baki ɗaya wannan shine tanadin da muka yi muku kamar haka ne kuma yadda yake tabbatacce akan cewa wannan dama ce ga 'yan siyasa kana kuma dama ce ga 'yan kasuwa sannan kuma dama ce ga 'yan kamfanonuwa da sauran jami'an gwamnati na musamman duk da ana da muradin wata shela ko wani abu babu abin da ba za mu iya yi ba sannan kuma a daidai wannan lokaci na mai muku albishir da cewa mun bude sabon kamfaninmu wanda yanzu yana nan muna ci gaba da kamcanmu wato kuma alkhairiya sound studio wannan ita ce masu barbaɗar fasararmu za ku ci gaba da samun sikin ababen nishaɗi wanda muna fatan mu zama muku na farko wanda za a ba wa lambar yabo a wanda suka fi kowa su barbaɗo muku masu barbaɗar fasara domin fararayenku za su ci gaba da jiya muku masu farare na musamman. ina nufin cewa za ku dinga saurara maganganu wanda za su amfana da ku a cikin wannan kimsa-kimsa da muka shirya kamcenmu na musamman. Ɗanwa, wannan ke na yi. To a ƙarshe zan so ka yi sallama ga masu kallon mu. To babu komai labai masu kallon mu da kuma sauraron mu a yi kenan babu komai. Ina ga da kowa da kowa a huta lafiya to a yi kenan. Ka ce a yi kenan ka dawo mana. To me zan da yi? Kawai ka ce mutu ba komai sai da safi kowa ya huta lafiya. To a yi kenan banda abin da na faɗa. Barkan ku dai masoya. Suna na Rangila Masta Abarawa yi. Ina gaida kowa da kowa. Ku huta lafiya kuma mun ji daɗi da wannan sauraron mu da kuke da kuma kallon mu. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da san kamar Kodumo. Wannan zan ce suna na Bashir Inkiya kuma Asfago mai su barbada. Wanda sarin Indiya zuwa harshen Hausa. To masu kallon mu duka anan muka kawo ƙarshen shirin mu. Biyo mu a cikin shiri na gaba domin ganin wani bako muke tafe da shi. Assalamu.
Sabon Dare TV Gama Duniya.